On the bed is DJ Salty. Mass and Bit. DJ Salty and the Bit. Dakata ku ji labari ga sibou mas ɗan Maryam mai ja da ni bashi alluri. Ango na Aisha tana ta barka da sallah zan mika auren kuma soyana na gari. Ciri makfakai fa aboki ne ni dole na yi ma waka don rayuwa babu alkawari. Hausa ta zandar na gaida yar uwa bashini na fasa ne na san da ke make shaida. Akwai dalili na gaida kai ma aboki ne na gari ni dole na yi fatan gairi. Nasa da fito ijaya yaro na Hausa na wuri nesa da kai daga alfahari. Bashir fasala na gaida kai ma aboki ne na gari ni dole na yi fatan gairi. Wallo ina ka shige namu ni sai da kai ni ga alfahari in babu kai bana bari. Na gaida mayan soyayya na sada tasi ana gaida inusa aboki auta ne emre zaboy na gaishe ka oga jamil duka na sayya abdul ne ga boy zan gaida barka da sallah zan mika kai ma aboki ne na gari. Kai na ta tuya babu wasa yau ni ba musti zan gaida Nijar na kai barka sallah. Nasa da baba na gaida DJ Abdul kai ma na sani sai da hule ga alfahari. Suleiman yaro na sayya nasa da Jafar na gaida barka da sallah zan mika. Kai zo kira mini dan zaki AM aboki ne na gari ni dole na yi fatan gairi. Dan hajiya mai zamani barka da sallah zan mika a wurin kuma soyana na gari. MS Fasani na gaida fili kure da wurin doki ni sai da gai daga alfahari. Nasa da nasi na gaida yaro guda mai zamani ni dole na yi fatan gairi. Usman auta mai waka barka da sallah zan mika ni sai da gai daga alfahari. Ibrahim Nulo na gaida nasa da Isa na gaida barka da sallah zan mika. Ismaila Dadi na gaida nasa da ango na gaida ni sai da hule ga alfahari. Abdullah Kadir na gaida nasa Abubakar namu barka da sallah zan mika. Nasa da Aisha na gaida Fatima ni na gaishe ki nasa Sumayya bana gaida. Mai shidda ni na gaishe ki